Ahmad na Malaysia ba Mazabis yanaki na yansu ka taso sai labai ina godiya ranar farin ciki sai ku rike fajuna yanzu yara ango na zirar ce amarya dukkansa dukkanin kowa ya yi murna na san ko da aje ba na zo ba akwai taro taron nan ya gani na gan sha na doki yan ziyara to ka je ni damke ta rike Allah ne ya kaba ka domin ba mana ce in ka ci ka ci kama kullum dai zan bacin ka Allah ya yi dafa ma yan ziyara kai ka daya ke zance angon nan ya kuce kullum zan yi bacin ka domin kai dai wani aure yau an daura ka san ta zan mata ka kowa dan yi murna na san da bacin da za ta yi a gare ka kallo rike ci da sha kullum ka bata hasra ma dai ka yi to za ta yi fahari kullum dai na zira tana san ka tana fida na zo farin ciki ranar auren ku yan biyar landira auren ku yau aka daura Mr. Malamai gida waka na yau rerawa mata kar ku ce ban sadako a waka ta ba bayan da za na yau in yau babu ku mata ku cashe ranar auren ku nazira kin zamaya wasu mai ta kanai rerawa da ita da baya ranar auren ki gani sun zo ku murna kullum fadi na gare ku akan ku shirya auren suna yau a daura kowa da murna ranar sai a je farin ciki da kar ku manta shawariya ta gare ku kullum sai ku yi rikewa tunan ku amana nazira karki ware wanke yana da tsafta na gan shi ka sabon shi ranar yana ta kamshi na san zaki murna domin samun gwanin ki Allah ne ya kabaki nazira ki ji ni kin ji girki abin ki kin ji din kin yi tuwo ki bashi kullum dai zai yi dauki da ya dawo ta rairaye shi nan abun nan kai ma za na zo dai gare karke ta kaji ziyara ka zamo abin dai farin ta yau kullum za ta yi bacin ka ranar sai dai kuji ni dai zan ta yana ta murna Allah ne ya kaba ku ranar na sani amma kullum ka dai tuna auren sunna ne ba dai babin da za mu ce sai dai godiya kuma fa abuka ne muna maka